mun kira shi ne domin muku bayani a gabatar da wata wasa jarumar wasa Hausa wadda aka fi sani da Amal Umar a mai shekara 24 wadda take zaune a nan jihar Kano. Wato 'yan sanda sun gurfanar da ita ne a gaban kotu domin yunkuri na ba da cin hanci da ta yi ga ASP Salisu Kujama wanda yake binciken wani kes na damfara da saurayinta, wanda ita ta faɗa cewa saurayinta ne ya yi damfara. Akwai kuɗin da ya karɓa hannun wani Alhaji Yusuf Adamu, ya karɓi naira miliyan 40 hannunsa da cewa za su yi kasuwancin waya. Daga nan sai ya gudu, ba a ƙara gani shi ba, ya gudu da kuɗi. To lokacin da shi mai girma shugaban 'yan sanda na Najeriya wato iyaji Umar sanda a iyaji jaroumar headquarters ya samu petition daga HIDD Chambers wanda yake cewa sun rubuta wannan complaint ne domin a binciki a wancan mutumin wanda ya gudu da wancan kudin nasu wato naira miliyan 40. Lokacin da 'yan sanda suka fara bincike sai suka ga cewa akwai naira miliyan 13 da ya tura da ake kira amal wanda bincikenmu ya nuna mana cewa 'yar wasan Hausa ce kani. So aka gayyace ta domin ta zo ta yi bayanin wannan kudin da aka gani cikin account nata, wanda yake cewa ta yi confessing, ta yi bayani cewa lalle wannan kudin saurayinta ne ya tura mata wannan kudi. So daga nan bayan an ba da ita beli sai ta je kotu, ta je ta yi nemi cewa kotu ta dakatar da 'yan sanda daga wannan binciken da ake yi nata. Bayan an dakatar da bincike bayan wani lokaci, dama lokacin ta zo na farko ta zo da motanta yana na headquarters na Zone 1, sai ta dawo tana neman a bata motanta. Ta dawo tana neman a bata motanta sai ta yi yunkurin ba shi dan sanda ASP Salisu Kujama, ta yi yunkurin ba shi cin hanci na naira 500 domin ya haƙuri ya kashe wannan magana kuma a bata motar ta tafi da ita. To lokacin da saboda shi kaga hukumance a aikin dan sanda ba za mu gurfanar da mutum ba babu kwakwaran shaida. So based on wannan ne ya ce ta ba da shi kuɗi, ta ba da 250 a cewa za ta je ta dawo ta ba da cikon balance na naira 250. Ya karɓi wannan kuɗin naira 250 kuma an gurfanar da ita a gaban kotu domin ta yi yunkurin ba 'yan sanda cin hanci. Wannan abu da ya faru kenan, shi ya samu gayyace ku domin bayani. Insha Allah kuma za mu ci gaba da wannan bincike. Insha Allah kuma duk wani bayani wanda ya kamata a ce mu yi ma